Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu ayunina Muhammadur Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba'adu ya 'yan uwa, muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani insha Allah, kuma kamar yadda aka yi alƙawali, wannan shine sirrin salatin tunajjina ɗin da aka yi magana. Wannan shine sirrin salatin tunajjina akan jalabi insha Allahu da dukkanin wata bukata. Insha Allahu yadda ake aikata wannan sirri kamar yadda aka gani insha Allahu, shi wannan sirri, shi salatin shi za a keɓe a samu waje mai natsuwa, waje mai tsafta, mai tsarki inda babu hayaniya. A je a sa turare a yi wannan lazimi. Ana iya yin shi kwana uku, ana iya yi har kwana 7. To insha Allahu in dai jalabi ne wannan sirri aka aikata shi haka, to insha Allahu jalabi ne na ban mamaki. Sannan kuma idan aka yi adadin shi, adadin yawan haruffan shi, shi ake karanta. Guda 70, 170 haka ake karanta shi, guda 170. Haka ake karanta shi. In an gama karanta shi sai kuma yi ayatul kursi ita ma 170. Amma dai zama guda ake so a yi, duk abin da za a yi a cikin zama guda ake so a yi shi. Ayatul kursiyu 170, salatin tunajjina 170 insha Allahu ga wanda Allah ya ba ikon yi. Duk da kasantuwa cewa akwai masu cewa ba a faɗi salatin ba, duk daga hoto sun gani saboda suna so su samu ƙarin fahimta. To insha Allahu ga salatin nan kamar haka insha Allahu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqrilana biha jami'al hajati wa tutahhirna biha min jami'as sayyiati wa tarfa'una biha indaka a'la ad-darajati wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al-mamat. Insha Allahu haka za a yi ta wannan salati har sai an yi shi guda 170. Haka haruffan shi suke, in ka ƙilga za ka samu haruffa ɗaya har guda 170. To wannan shine cika sirrin. An aikata shi an samu natsuwa kamar yadda muka yi bayani. To insha Allahu 'yan uwa za a ji daɗin wannan sirri kuma za a yi godiya insha Allahu. Duk da dai 'yan uwa dama an saba ana godiya, to masha Allahu a riƙe shi da kyau. Allah ya amfanar da mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya mana buɗi na alkhairi, Allah ya sanya muna cikin bayin da ake 'yantawa a cikin wannan wata na Ramadana. Allah shi karɓa mana ibadunmu bi haƙƙi. Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima ughliqa. Sai kuma sallah kamar yadda aka sani. Ita ma sallah ya kamata a ba da sallah ta dare na ainihin 25, ko da yake ta wuce ga ta dare na 26 insha Allahu. Wanda ya sallah ta dare na 26 a cikin watan Ramadana, raka'o'i 6 ne ake yi insha Allahu. A cikin kowace raka'a za a karanta Fatiha ƙafa 1, sai alqari'atu ƙafa 1, sai qul huwallahu ahadu ƙafa 5. Idan an gama sallar nan za a yi istighfarin annabi
a ƙafa 25. To in an gama kuma shi wannan istighfari kuma sai a karanta sunan Allah. Za a karanta sunan Allah ya nuru, ya muminu. Za a karanta sunan Allah ya mu'minu. Haka yake insha Allah, sunan Allah ya muminu. To insha Allah ga kuma ta dare na 27, ita ma salloli ne za a yi raka'o'i guda 12. A cikin kowace raka'a za a karanta Fatiha ƙafa ɗaya, inna anzalnahu ainihin ƙafa 10. Inna anzalnahu ƙafa 10. To insha Allahu, shi kenan, to adadin kenan. To idan an gama sai a karanta ya ra'ufu ƙafa 100. Insha Allahu wannan shine a gulguje a taƙaice tsarabar da muke ɗauke da ita a wannan gida mai tarin albarka. Allah ya sanya mu yi ibada maƙabuliya. Buƙatunmu na zahiri da na baɗini Allah ka biya mana. Allah ka saukar da alkhairi a gare mu. Allah ka haɗa mu da rabo na alkhairi. Allah ka haɗa mu da masoya na kirki. Allah ka biya buƙatun waɗanda muke ma addu'o'i albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan muke taƙaita wannan bayani, sai idan Allah ya kai mu ranar Laraba domin fito muku da wani muhimmin sirri. 'Yan uwa, wannan sirri kada a yi wasa da shi domin samun buɗi insha Allahu. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ما شاء الله لا قوة إلا بالله.